Ta riga ta kare ma kenan. Ka dawo nan wurin ka noma. Mu kan faɗa mai gwanja. A yanzu wala da gani. Yanzu mu ba mu gane. Ta kare ma kara da aikin da muka yi. Ta kare. Da koma. Wai kai yanzu ta riga ta kare ma kenan. Aikin da muka yi ka dama. An gane da Allah tsaya karbaci. An ce wanda bai ji ba zai jihu. Muna aikin gona ga kai ka ce kai da aikin gona hayatu ga mu kuma mun ci ma kana aikin gona. Ai to shi na ne gani. Ina garbaci. Gani. Ina wasaki. Gani. Wallahi ku a abin dariya ba ni ba. Bi da kun ka gani gona yau, to ci gaba na samu ga rayuwata. Dama abin da ya sa kun ka ga bani aikin gona ko kuma matasa ba su aikin gona ko kuma wasu al'umma ba su aikin gona. Shi an rashin samun kyakkyawar kula da manoma suka samu. Amma dai mu yanzu jihar Kebbi, tunda mai girma gwamnan jihar Kebbi Red Excellency Atiku Abubakar Bagudu, sarkin noma na Afirka, ya ishi ya zakulo muna jajirtacce haziƙin mutum a matsayin kwamishinan noma da kiwo na jihar Kebbi. To ai ya waje bagare mu koma gona. Ba zan hore. Shin wani kwamishina na SMS gona? Honorable mai gari Abdullahi Ɗakin Gari, na mai girma gwamna Atiku Abubakar Bagudu. To gaskiya na ji daɗi da wanga kwamishinan da ya mai shi gona. Ba yan mai shi ni gona ba, yan mai sadda ilahirin al'ummar da ba su noma gona. Ai muna da yawa, yanzu haka ma tallafi na an ka bani ka ba ha gani. Ka gani? Wallahi duk gona ta an ban kuma an bani tallafi. Ba za mu ne? Duk ya shaida Allah shiga hata masa. Amin, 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 amin. Sa'annan kuma kakkamance in ka zo don Allah ka isa min da sakona. To yayi, ka san shi honorable mai gari Abdullahi Ɗakin Gari. Dole shi zama kwamishina mai aiki saboda shi Allah ya ba jajirtaccen famset. Kuma da babban PA Hajiya Asabe Zuru. Haka muka so. Ubangiji Allah ya mai albarka. Duk ya shaida Allah shiga hata mai. Amin, amin. To ba ni ba duk ilahirin al'umma sun koma gona wallahi. Duk kwamishina Ɗakin Gari ya shaida Ubangiji Allah shi gafarta. Amin, amin. Saboda shi aka aiki ne na alheri. Billahi lazi ha aljannu so ne suka yi. Ha aljannu so ne suka yi. Shi yasa ya yi tsaye ga abin da ya shahi al'amarin matasa su dawo gona ba don komi ba sai don ruhin asirinsu. Ka san ita sana'ar noma ita a sana'a ta dindindin. Kuma ita a sana'a ta har abada. Abin da kuma mamaki. Can baya da aka to an bar himma da noma. Yanzu ko na garin matasa sun koma gona. Ka san da in ba tsaki ba ka noma. Amma yanzu sai ka ga mai digiri ya dawo gona. Ci gaba kenan. Allah shi yi ma kwamishina honorable mai gari Abdullahi Ɗakin Gari. Allah shi mai albarka. Kuma Ubangiji Allah ka bashi iko na ci gaba da hikkai da program waɗanda za su zama amfani ga al'umma kamar yadda ya kai. Kamar ayi gaba ne za mu wuce gona. Allah shi tsare. Allah shi tsare. A'a, ai ni nan jihar Kebbi mai gari Abdullahi Ɗakin Gari ɗaya garin. Ubangiji Allah shi mai albarka kuma Allah shi bashi tare da wannan. Allah sarki. Wai daɗa ba zan hore a gona.